ashe auta kama ni kidan gwada zan mu gwani na haula kina makarin da gani kalan ziri ne ga ajin da gwani a aladu gwani na a yaɗar nasu gwani idan kuma sun yi musu mu gwada mu gani duk wadda toba ku tashi su gan ku tsaye domin na zaune fa ba ya wuce na tsaye ta ayan mu da kyau mun kai za a saye na hangi so ta nesa suna alaye yanzu masara ake ta faɗa amma gobe yanzu duk shi za a faɗa ana maganar mai dole a nemi gyaɗa amma mutumin kirki shi za mu faɗa duk wadda tunubu sun zare cewa faɗa mun gane duk ko katsinawa kai muka sa a gaba su dan warabawa yau za su yi mana ba kuma mu kuri'ar mu ba za mu saka musu ba don su kuwa ba aiki za su yi mana ba kashe mu rabar su kaɗai suka sa a gaba mun gane rabana sai da rata ayya bana mu duka umar za mu bube mun bar tafiyar 'ya'yan zabi to wai in sun gudu wane ne muka bi mai nazari kuma gane dukan harafi to ku ce wasu o'o su tashi su daina damo domin hadarin jiya na san sun yi gamo to mu dai burin mu duko ya zamo gwamna na jihar mu muka amo to ashe bana mu tafiyar ka duko hada kai idan zaɓe ƙura'ar ka kaɗai muka kai kowa ya wasa kuma samu shi kai kyakkyawan fata mun sa shi ga kai bana na yi shiri don zan yi haƙa tarkon tsuntsu sai masu baka ina saki ganye na da ya shan na raka shiga